Usama Aliyu aka da muje dan baiwa na ba mu zakin mu mai halin girma. Na ba mu zaki muje zuwa dan baiwa Usama Aliyu mu mai halin girma. Ga wakar gwarzon maza na faratun tarayya Usama Aliyu farin mutum da faraniya. Na ba mu zaki muje zuwa mu mun shirya. Jigo na matasan mu aka da zuba jayayya. Ko yake yin hidimar da kai kake a tarayya. Idan fa da kai a tafiya ba a kunya. Halin ka fari mai amanar ba mu zaki jinjinar girma mun kama. Na ba mu zaki muje zuwa dan baiwa Usama Aliyu mu mai halin girma. Allahu gwani kai kai min baiwar waka. Da famin na isar faga ta wakar na saka. Dubu na salati da dawo da habibinka. Muhammad mijin da ba mai shi baya shakka. Hali da sahabbai a sa take yan albarka. Rokona mu gurin karabu gashi kamar haka. Akwai wa ba zumurkon kasar Nijar da kadan hadin sa na girma ne. Usama Aliyu aka da muje dan baiwa. Na ba mu zaki mu mai halin girma. Na ba mu zaki muje zuwa dan baiwa Usama Aliyu mu mai halin girma. Halin ka fari mai amanar ba mu zaki. Usama Aliyu muje rana mudin aiki. Kai mun ka gane shige muje gaba hamshaki. Wurin sarkon yan kasar mu ba mu ya ci yaki. Kai Allah ka bai baban Hauwa sadauki. Muhammad ba mu dai na faratun tarayya. Kai ne gabatun da fara kai ka ci zaɓe. Masu gurbi sun gunguma. Usama Aliyu aka da muje dan baiwa. Na ba mu zaki mu mai halin girma. Na ba mu zaki muje zuwa dan baiwa Usama Aliyu mu mai halin girma. Aliyu gabe cikin kada na yi ma. Kana kishin jam'iyya muje gaba in garma. Na ba mu aina ka ne yau zan nuna alama. Da an ganka an gan shi kun kama da tawaye ma. Shi ya sami zance da kai da shi dangi ne ma. Mai halin girma Usama ne gwarzo mai himma. Karfin tarayya an san da kai fannin hidima. Na ba mu ne jaruman mu mai halin girma. Usama Aliyu aka da muje dan baiwa. Na ba mu zaki mu mai halin girma. Na ba mu zaki muje zuwa dan baiwa Usama Aliyu mu mai halin girma. Usama Aliyu na agadas Allah ya rika. Zan gaida maza na jam'iyyar mu kamar haka. A wakarar sanati ne shaibun haka nan ne. Allah ya ji kan maza batuna an gane. Sharif Abidin Allah ya sa an huta. Ya kai rahama kabarinsa haske yawaita. Ko za a yi shekaru na san da ba a mantawa. Kuje da bakar mai gida sako za ni isarwa. Usama Aliyu gwarzon matasan tarayya. Da himma kai an kasan ka ga kyawun niyya. Halil Mubarak mu garkuwa cikin tafiya. Muhammad Dino mu je zuwa dan an shirya. Muhammad Ito cikin wakar kyawun niyya. Da akwai kansu jangar yana ciki kyawun tafiya duk a fartin tarayya.